Masha Allah, yayin da matar Ada Zango ta cika da murna da godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa kyautar da mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Kashim Shettima ya yi wa mijinta da kyautar dalleliyar mota, inda shi ma kansa Ada Zango yake mai miƙa saƙon godiya ga al'ummar musulmin duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masoya, na miƙa dubin gaisuwa a gare ku, ne muku fatan alkhairi. Zan ɗan yi amfani da ɗan ƙaramin lokaci ne domin me in gode muku ku masoyana. Allah ya saka muku da alkhairi saboda shiga cikin lamurana da kuke yi. A san da nake farin ciki kuna taya ni, haka zalika in alkhairi ya same ni kuna taya ni murna, idan bakin ciki ne kuna taya ni bakin ciki. Hakika ba ni da wani abu wallahi da zan iya biyan ku da shi ko in saka muku da shi da ya wuce godiya a gare ku. Saboda ku ne gatana, kullum na faɗa muku babu wani arziki da yake da daɗi a rayuwa da idan kai kana da wannan arzikin to ka wuce wulaƙanci, shine arzikin jama'a. Kuma Allah ya bani tarin kuɗi, tarin kaza duk baya siya maka mutunci. Idan baka da mutuncin nan za a karɓi kuɗinka kuma ba za ka yi mutunci a gurin wanda suka karɓi kuɗin ba. Amma Allah ya baka jama'a irin wanda Allah ya bani, to malam wannan abin tutiya ne kuma abin farin ciki. Haka ina gode wa masoyana maza da mata, yara da manya. Allah ya saka muku alkhairi kuma Allah ya bar mu tare. Allah ya bani ikon yin abin da zan faranta muku ba wai rika bata muku ba. Inda daga nan ita mahaifiyar Ada Zango ta shiga mota take masa addu'o'i kan Allah ya kare shi daga sharrin masharranta ko mutum ko aljan. Da fatan Ada Zango Allah sanya da alkhairi ya sa rai ya mora, amin.